ki na nesa ya sanya ko kishiya ba zan miki ba. Marayu mu tallafe su mu fidda su a cikin haɗari, idan muka kula da su al'ummar mu za mu ga ta ci gaba. Marayu mu tallafe su mu fidda su a cikin haɗari, idan muka kula da su al'ummar mu za mu ga ta ci gaba. Muna cikiran jama'a 'yan uwa ku taso mai nazari, yau idan har ka mutu in dai kana a kwance cikin kabari, musamman in baka da shi iyalinka za su shige gadari, matar za ta firgice sannan 'ya'yan masu firgice, kana ƙarƙashin ƙasa dangi ba za su riƙa maka ba. Marayu mu tallafe su mu fidda su a cikin haɗari, Idan muka kula da su al'ummar mu za mu ga ta ci gaba. da faɗin haka sai ka tuna min da Jummala matar Bukari, matar da mijinta ya mutu kwanaki da suka yi haɗari, duk da cewa yana da dangi cikin garin nan sun fi ɗari, 'ya'yansa 5 ya rasu amma sun kasa kula masa su, yanzu in ka ga 'ya'yan hawaye da ƙyar baka yi musu ba. Marayu mu tallafe su mu fidda su a cikin haɗari. Idan muka kula da su al'ummar mu za mu ga ta ci gaba. Zai fi kyau jama'a na gari mu da kanmu dai mu riƙa ƙungiya. Marayu mi musu tallafi ko na ce da mu yi gidauniya. Ni da kai ke da ita kowa ya tallafa mu haɗa hagu ɗaya. Ba wai sai gwamnati ba mu da kanmu ma sai mu jarraba. Da karo mu haɗa al'ummar mu za mu ga ta ci gaba. Marayu mu tallafe su mu fidda su a cikin haɗari, Idan muka kula da su al'ummar mu za mu ga ta ci